sha shayi, shayi, to yanzu mu sha shayi. Ra'ayi ne ga ka tsaya malam da akwai makoma na ce ni dai yan zane gida tangun mai shayi zan yi hira. Kai mai ganga jijo ba ni kiɗa in batu na Hausa, a sani ganan abinci bai daɗi kuma ga rahusa. Shayi kenan wanda ba shi da illa ko makosa, wanda in zan kwanta da shi nake ya dumama ciki makosa. Da a ce ba shayi gara in taka har Nijar da sawu, kuma in ba shayi sai in ji baki na ma babu yawu. Kai gara ma in je na Kaduna in zauna can a kawo, domin ku akwai lado mai shayi za ya taya ni hira. Shayi, to yanzu mu sha shayi, shayi, to yanzu mu sha shayi. Shi shayi ne na lura fa Allah na ga yana da sirri, musamman ma a sa madara kun san ai zai yi kauri. A dan sheka shi dan konewar harshe ko haƙori, musamman ma ka samu biredi rabin sofa da sauri. Idan aka shafa bota to take malam ya fi daɗi, kana gutsara kana kurba aka sandu kana nishadi. Nan musu za ya barke rumfar shayi ai ta gaudi, daɗin shayi yake sadu jama'a haka su ta hira. Ra'ayin ga malam ka tsaya da akwai makoma, in za da gida abun mai shayi nan da ya zan hira. Na ga ko azumi na yi sai an kawo shayi to da farko, da shi zan bude baki dan ku ciki na zai fi karko. Haka ko ofis na je bakunta shayi za a dauko, a bani da shi ake tarabata kan rayis ya sauko. Da na je Saudiya har na ga famfo ba an kai da shayi, da yan wasu kofuna ga sunan duka an jera a layi. In ka zo haka sai ka murda ka diba kai shayi fa yayi, har turawa da tsaye da fa shayi ke ta taya su hira. Shi shayi ba abun banza ne ba duka mun ji, dan in ya shiga a cikin ciki shi ke sai ta hanji, musamman ma a bashi masoro duka na yaji. A salibitin a sanya siga to kuku ta ba ku dan ji, wani shayin ma ana sa lemon sami har da gurji, waya na magance pimples din fuska zai ɓadda gurji. Ashe tun zamanin annabawa shayi an yi naji, tarihi na saya wuce shekara 300 kar da kara. Shayi, to yanzu mu sha shayi, shayi, to yanzu mu sha shayi. Da a ce ba shayi gara ma Arsenal kuma su yi ta losing, Manchester kuma a final ayyata kai musu ma attacking. Da